Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Yana kun yi jingun. Ko karya abu ne ba Alhaji muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin ti din nan mun rasa ma me zamu. Wallahi kamar kun sani ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa na zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati. Alhaji za a samu Imara Club Tea mai ɗanɗanon kanumfari? Mai ƙanshin kanumfari. Daddy, akwai Imara Club and Ginger? Kanumfari da citta. Yawwa, ga naki. Daddy, akwai Imara Hibiscus Tea? Yawwa, ga naka. Mama na, ga mai mint. Ka ce kowane kala suna da shi. Wallahi daga ni ko kin gani nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati. Mai ƙanshin daɗi. Imarati mai ƙanshin daɗi. Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano. Na so ne akan wayar da muke da kai maganar mota. Maganar mota? Allahi zan baka mota. Amma da Allah ka kula da mota. Saboda ba ta bace da wannan ta mace. Ka san mata da mota. Ka kula mata da mota zan baka mota. Awo zan ga maka kamar yadda zan kula da shi. Ba matsala ko? Ba da shi. Ba matsala. Zan baka mota. Amma dan Allah kula da mota. Goma.
ƙarya ba ta da fure ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi yaya ba. Kai mai ƙarya magana kai gaya. Abokin da Allah zo mana. Wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ba yayin. Allah, Jamila nake son ka kira mu a gidan can. Na gode. An ƙarya dan da to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za kai ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncin ka da kuntata. Sannu makaryaci kai dai kan ka fata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji duk mai ƙarya. An ce wai ga Na gode. Kaga zo da Allah. Naji ni dai kan sam ba za da yi shiru ba. Ƙarya, ramin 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 ƙarya. Alhaji Salisu kana ji na ko? Ramin ƙarya. So kayan nan za su shigo amma gaskiya ba yau. Sannan abu na biyu mun samu labarin cewa kana siyar mana da kaya ba kan farashin da muka baka. Saboda haka ya kamata ka daina idan ba haka ba za mu soke lasisin. Ide na gaya maka sannan zan maka transfer na 500 million naira domin a cigaba da wannan aikin. Idan muka ga tafiyar aikin yana kyau sosai sai in cika mana goma. Ina fatan dai ka tsaya a mana aiki mai kyau. Sorry amma Allah zan kira ka nan da minti ɗaya. Uzuri ne yake son zan dai. To sai mu sake yi. Abubuwan da Allah na tsaye da kyan kusa da kuma. Ba damuwa. Na san baki gane ne. Gaskiya ban shaida. Okay, sunana Alhaji Musa Abdulsalam. So ni ɗan kasuwa ne amma ni jotin kasuwanci na ba a kasashen wani ke. Sun fi yawa ga irin su Dubai haka, Switzerland, da sauran duk kasashe turawa. Na san zaki mamaki yadda aka yi har na san gidan. So akwai wani lokaci a baya na dawo daga Dubai na sauka a jirgin iya kwasu na ga inda ke sau na fita bibiyar ki shi ne na sa yaro na ga gani. Allah sarki sannan ka da zuwa. Da Allah idan babu damuwa ina san ɗan jin haka saboda ba na san da ke ina ma To ba matsala mu je. Yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ba yayin zurfa in ma to ka shige ba za ka yi ɓuya ba. Ka gama ƙarya sirri an karya dan me to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncinka da kuntata. Sannu maƙaryaci kai dai kan ka ɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji duk mai ƙarya ya daina in yaji. Ita dai ƙarya da an furta naji ni dai kam sam ba za da yi shiru ba. Ƙarya, ramin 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 ƙarya. Wallahi hotunan nan sun yi kyau sosai babe. Sun yi kyau sosai hotunan nan wallahi. Zan tura maka su ta WhatsApp ka gani sun yi kyau sosai. Ji wannan kalan ma wallahi yayi kyau babe. Hoton nan yayi kyau sosai masha Allah. Zuli. Ƙarya ba ta da fure. Babe, me kace magana kake? No, ba magana ne wallahi. Kisan me yake ga mun dai maganar hoto ko menene ne? Hotunan nan da muka yi sun yi kyau sosai. Okay, to ba da mu zauna. Mu je can mu zanna babe nan rana ko? Ki zan ajiye a nan gurin? Kalli wurin mana. Yayi local da yawa. Yanzu muna zama ma ɗan ɗan maulan da za su takura mana bani saboda haka ai abu mai kyau killace shi ai. Mu shiga daga cikin Allah. Babe kana shigo bani. Dole shi to wa zan shigo ba in ba ke ba. Mu shi dan Allah. Ƙarya ƙurarre ne kaji duk mai ƙarya ya daina in yaji. Akwai shigo bani babe. Dike da idan na yi wani abu sai mun yi mamakin kaina. Ni cikin so ne. Ka san shi so ba abin da bai sa ba. Thank you.
da shi wannan kalan na ne kyauta. da irin wannan soyayya da kike nuna ita ce take sakawa a ce ko da kun yi aure a dangin ka dinga cewa mata ka taimaka asiri. Ai ta kasawa ga masoya tana da matukar amfani, amma a wanda bai sani ba zai kamar asiri aka yi mata. To ai ko asiri ne in ba kyautatawa asirin ba zai yi tasiri ba. Wannan gaskiya ne, inda zaki mun asirin ba aida. Au, na yi mantuwa a mota wallahi. Mantuwa kuma zai? Wallahi na yi mantuwa, amma abin da zai faru yanzu ki sa mana koda wani abu haka. In yi so kafin mu dawo kuma ya zama ready. So kai me za a kama ka? Ai duk abin da kika sa ni zai ci saboda na san ba za ki ci da ni. To yayi. Bari jin da. I love you. Ramin ƙarya. Shukar ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi 'ya'ya ba. Yarinyar nan da Allah ya sa dai ya same ta a wurin. Yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ba yayin zurfa in ma to ka shi. Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya ke mu abokiyar kyau da kawa ɗaukar duk wani ɗan hankalin ɗan namiji da ya arba da wannan kyakkyawar fuskar taki sai ya so ya ƙara mana ta kallon ta. Ni makaryaci kai dai kan kaɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji duk mai ƙarya ya daina. Wa alaikum salam. Ba gajiya sister sannu. Thank you. Yo shiru ba ƙarya ramin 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 ƙarya. Ani maza, me yasa da Allah kuke da haka? Wai ba kai na gani yanzu kauce da wata ba? Ranke daɗi ba za ki gane ba ne. Ita waccan da yake gani, ‘yar uwata ce, dawowa ta daga karatu kenan da kalanda. Aka laƙaba min ita, wai dole sai na aure ta. Abin da yasa kuma aka ce mu haka saboda ban da wacce nake so, ni kuma a haka na karɓe ta. Yanzu kuma na samu wacce nake so. Wai kai yanzu ba ka tunanin ka haɗa fitina a kan da Ai kuwa, idan in rasa wacce nake so, kwara duk abin da zai faru a dangina ya faru. Da daina bar wannan yake yarinya. to yanzu ka san cewa ko kuma ina da wanda nake so? Ramin ƙarya ramin ƙarya ramin ƙarya ramin ƙarya ramin ƙarya ramin ƙarya ramin ƙarya. Daga kayan mantuwa cikin mota ba za ka ji kaɗan ko kuma har yanzu. Ya'ya ba kai mai ƙarya magana kai gaya wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Sun ki faru. Bara in je in gani ɗin mai. Ɓuya ba ka gama ƙarya sirri an karya dan me to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Yana ga kun yi jigun. Ko karya ban yi ba Alhaji muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin ti din nan mun rasa ma me zamu. Wallahi kamar kun sani ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi shi yasa zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati. Alhaji za a samu Imara Club Tea mai ɗanɗanon kanumfari? Mai ƙanshin kanumfari. Daddy, akwai Imara Club and Ginger? Kanumfari da citta. Yawwa ga naki. Daddy, akwai Imara hibiscus tea? Yawwa ga naka. Mama na ga mai mint. Ka ce kowane kala suna da shi. Wallahi daga ni ko kin ganin nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati. Mai ƙanshin daɗi. Imarati mai ƙanshin daɗi. Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano. Ina kallo inda na kwance bata da lafiya kika tsallake ta kika fita kika bar gidan nan? A inda gidan nan ne. Walida sai ta gaji da shi da kafar ta za ta bar gidan nan. Salamu alaikum. Bilal,
Na'am. Fito mana. Ni fa ummi bana so kina shiga da wannan. Bacci nake maka ga idanuna ba. Ki tashi ki dauki wannan bahon. Ki je an kwana jiya ana ruwa. Ki je taki na nan ki iba ki je ki kai gona. Ya kamata ki gaya mata ta gyara. Zamantakewar aure ba haka take. Daga ina kike? Daga makota. Wani makwabtan? Gidan Jamila ba kya ne. Larai gidansa ba kya ne. Gidan Asaba ba kya ne. Ina kika je? Ba ki ga yanda gurin ne ya rufta ba, hatta kai ta ka muna kallon makwabta suna kallon. Abun da kake yi abokina baka kyauta. Gulma ta kai ma ke. Baka kyauta kuma duk garin nan ba wanda zai ce baka kyauta in ba ni ma dan na isa ne. Walida a je gona a tsinto min kara ne kyau mai kwari a zo a yi rami a maida min dannan karana. Wani tafi zaki ci baccin? Inna duk na gama wani aikin gidan nan ba saura. Wallahi ba na son sa aikin gidan nan. Kuma wallahi idan kina kika mun ni yasa ki ba. Ni ma ina miki abin da kike. Yanzu ke walida wannan zaman shine alkhairi. Ba abin da kika a cikin gidan nan, aikin cikin gidan nan ba wani aiki bane, ba aiki ne dan kankani, amma saboda tsaban munafunci kin zo kin samu wuri kin zauna kusa da ni. Ummi ai inda ma haka ake yi tuntuna ai kin ga da ba haka ba. Ka gaya mata ko wajen karin auren nan kuwa? Na fi son ka da raina na rantse, na fi son ka da raina na ba ka zuciya ta kyauta na shirya za na yi maka bauta na. A cikin kaji na kuma ɗauko kwaya ɗaya don kwaleliya a yanka mu. Maciji da ya sami ummi a daji. Kawai ki mata asiri gwa azalima. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube ta din mai suna Gadama TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku. Haka zalika za a ringa dora muku wannan shirin a gidan talabijin din mai suna Dalla Dalla duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare da kuma maimaitin shirin a ranar Litinin misalin karfe 8 na safe a gidan talabijin din mu na Dalla Dalla. Walida. Salawa ne akan layi. Na je gidanka ina yata. Tunda ne auren nan gaba ɗaya ba kwanciyar hankali. Har duka take mun. To yanzu abin da za a yi bari da ko zani sai maka gamo dora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayan sa. Yawwa barisa. Gashi nan ya je sai a yi hakuri ko? Okay, na gani. Na gode. Amma ni da ka kuma wannan ɗin cakuɗin yaron ka kamu. Kada fa ku manta, gaskiya za mu tashi. To kai ba da sta mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurin ka. Na ji angon naki ya ce wa ke abinci ba. Ke kuma ce mu kuma ke din muguwa ce. Ka kwantar da hankalinka. Zan je in samu barista Lawan. Na san dalilin da yasa ka kira ni. Ina so ka tura ni da duka daga hannun wannan azarin mijin. Tabbas na san yana harkar kofin din shi, amma ban san inda yake aiki ba. Ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta, bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum ɓaro-ɓaro wutar nan zai shiga ba. Ai aikin lauyan da ya shiga dama da ni wani kan kabarin uwar kishiya da mutuwa. To kaji, yarinyar ma ta kan dai kaji take fita. Ka ɗauka barista ingantaccen kes ne mai ƙarfin tsiya. Kuma na tsaya a shirye nake daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan kes ne. To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai. Kusan ni ɗan kasuwa ne. Duk wanda ya fi karfin kuɗi to da shi za a yi. Ba na son yin komai da dole. A ina zan nemo shi Safina. Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja mun. Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali. Silar kuka da zubar hawaye, kukan masoyi.